Adari. Uban bariki. Baska. Kaga ana zare ido saboda kuɗi tsakanin dan hada. Daga ina? Daga saman can na fito. Ko ina za ka tafi? Nan tafi gida nan ƙasa. Ina za ka? Hanya nake nema zan. To ka biyo ta nan. Ta nan kuma? Ta nan za ka bi. To. Ta nan ɗin da ko? Ta nan za ka bi. Audu na baka ne. Alan, daga ina kake yi? Daga bakin layin can nake ga maka fatan kutsa ne. Fatan kudu kamar ya? Wani sabon mahaukaci ne a layin nan. Ƙur'anin Ubangiji Audu na sun zauka tsaye idan ya ce maka bata osan saka ne. Ba. Zaman ka lafiya. Sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro? Wai. Na san tauri ne da kai. Ha? Na gaya ma ne. Wai ba ta wasu ne na zan biyu. Ko hula ta ba ta biyu osi ban tana yi. Audu. Kaga ka lankwashe hulan nan ka bi kawai ka wuce. Ba zan ba. Ba zan ba. Audu. Hanya ka biyo ɗoɗar, hanya zan bi ɗoɗar. A guje na taho. Audu bakin tauri ne da kai. Ƙur'ani mahaukacin na ya fi ka wani da ne. Kai kanka ka ce bakin tauri ne da ni. To kuma da bakin tauri ne kai kamar nan zan haɗa da bakin tauri mu gogo. Ha an jima. Hamma ka ce ma wai ka haɗa da kai yanzu kamar dukkanin akwai ma kusan tsorta kai. Biladama. Allah ya tsare. Amu. Ayaba dan po gurasa. Kai! Daga ina? Daga ina? Daga gida nake. Za ka ina? Ina son je bakin layi zan je unguwa. To nan za ka bi. Ina. Kasan nan. Ha wannan magana. Kai! Ka yabu na saka. Wa. Ko sai shebe ka. Kamin ɗarka uku. Ayya. Baska! Ya kai ni ma wai. Mai ba hawa kace kake ni ma shine wa. Bana roji. Na ɗargawa kenan. To. Bana roji ko? Hadari. Na ɗarga na uku shi kenan don saɓe kanka. Shiga. Kai, ari a kake da ƙwarka.